ya shi fere takalma sai yaran shi da gida shi kenan mukabala ta kai yace to Allah ya kiyaye mu daga wuta tunda da ya tabbata karshe da la ilaha yaron su kawai malam ko ina roƙar takalma ya kamar shi masa barin ilimi ma kaga wannan ɗan uwa shi yasa irin wannan wata rana da daɗewa shekaru sun wuce 10 a Kaduna ina kallon da mutum ana yin da wani malamin salafiya ana fito wani ɗan uwa yana ban labari cewa wani malami na cewa wasu akan maulidi malamin su ma faɗin fito ja na kyau sun ce bai ba sai ɗabar ɗan maulidi maganar maulidi ana ji ana yi da malamin salafiya ba malamin zanen gargajiya ba ɗan malamin salafiya ka san su sun je makaranta ana ji so amsa su ba ta zama kamar 'yan gargajiyan ba za ka ji kafin a tambaye shi kan modi wani abu ya ce ana ga ta malam ni tambaya ta ina so ka roƙan mana makarantun cikin su rage mana kuɗin makaranta saboda iyaye talaka irin mu samu damar biya kai tsaye sai ce to ni ba zan ce kai tsaye a rage kuɗin makaranta ba domin ni ma ina da makaranta in ji malamin salafi na sai da nake wahala kafin haɗa albashin malamai a wata amma zan ce a dubi iyaye kamar sarauni a rage musu to ana ga ta me za ka ce kan maulidi yawa to shi ba ka ba zai ce wai a maulidi kafirci ne duk wanda ci abincin maulidi gare ya ci mushe ba zai faɗa malamin salafiya ba zai faɗa wannan saboda ya je makaranta ya san wannan tsaban hauka ne gare ya fito maka ta hanyar ilimi wanda in baka yi sa ba kai ma dan maulidi ya girgiza ka da haka zuwa da sai ce to masu maulidi suna cewa suna yi ne dan san manzon Allah sadaka mu ba za mu musu ba tambaya ɗaya muke da shi dole su yadda da mu da su tarihi ne alƙali wannan gangami da taro da suke safai ba su taba taron nan don girmama da aiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to wannan gudu ne da madai abubuwa ne guda uku ko dai yan maulidin yau sun fi sahabbai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa suka yi taro maulidi sahabbai ba su yi ba sai ya fi sahabbai son manzon Allah wane mutum a ba sun fi son manzon Allah bane a sun fi su sanin muhimmancin ranar aihuwarsa shi yasa suka girmama ranar sahabbai ba su girmama ba dan ba su sani ba kasar shi sani ya fi sani dare du dai ya fi sabbai sani in ba kyau ne sabbai ba su yi ba yan maulidin yau suke da haka yan maulidin yau kenan ba su da zabi sai su tuba su koma yi wa annabi irin soyayya da sabbai suka masa a ga shi kenan an gama da yan bidiya yau a tuba ittabi wala tabtadiu ku bi kar ku kirkira to sa'ad da ya ci ba waya kusa da ni ma da zan kira shi ga tambayar da zan ma ala ga wata malam zan mai doka baya kaɗan kafin a tambaye ka maulidi wani ya bugo yana cewa ka roƙan mar makarantar cikin ya rage kuɗin makaranta ka ce kai tsaye ba za ka ce a rage kuɗin makaranta don kai ba kana da makaranta ka san yadda kake shan wahala kafin ka haɗa albashi a wata alaga ta wanda Allah magana ganin na addini ne ko na boko na tabbata zai ce na addini muna ko da kitabo sunna to alaga wata malam shin makarantar nan nazari ce ko firamare ko sakandare na tabbata zai ce wata kila akwai nazari akwai firamare akwai sakandare akwai bangaren matan aure to alaga wata malam a firamare akwai dimasta dole ce akwai a sai dimasta akwai exam officer akwai primary 1 zuwa primary 6 akwai a sakandare akwai principal akwai vice 1 vice 2 akwai exam officer akwai j1 zuwa j3 akwai s1 zuwa s3 akwai ana kada karo shiga ana kada akwai nufin da bai ana yi ala gabar ta mala ni ma zan ma yau tambaya in wuce kai mulki da shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da makaranta ko bai da ita yana da ita shi ma ke da makaranta ko ala ga shi ma makarantar nan irin taka ne da nazari da primary da secondary tunda kake ta addini ba ta boko ai kaga mun haje kitabu sunna shi ma annabi irin takance akwai primary zuwa da kulliyar aji shida da primary da iya duka irin wannan ne akwai hedi masa makarantar manzo akwai sai masa akwai exam officer akwai uniform akwai baji akwai kararrawa ba ta uwa uba kudin makaranta akwai kula da latti babu to hala ga mata malami ma ga tambayi wacce kai dan maulidi shin ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanin tsari ne ka tsara naka haka shi bai tsara ba wane kai ka fi manzon Allah annabi a fi da kaji malami a ce gangaren da ya fi gwani ko kuma malamin hadisi ko fiqh ko waye ko usul banda manzon Allah ba shi sai dai ka ji an ce wa Allah maka Allah ke gaya mar me ya koya mar
malam da kunta alam, duk abin da baka sani ba ya rasulullah shi na koya mai Allah. Kaga da wannan ba fa abin da annabi sani, dan mata gani komai abin da annabi sani Allah ya koya mai sallallahu alaihi wasallam. A ba bin su sani kai ba, ka bi shi kishin addini shi zaka kai tsara naka ka shi zai yi. Oh, to kai ma ga irin na mutum mai saukin ba kyau ne annabi ba kai na kai ma kenan ka tuba ka ruguza wannan ajujuwan ka mero iyayen yara kudin makarantar da kace da kyar kake haɗowa ka ba yaran nan su ran bulan latin da kansu annabi zai dan kowa ba ka san yara so a ce a ran bulan latin ba arabi sannan a shimfiɗa ya shi a keta a watsar da ƙararrawar da ake musu annabi taɓa kada ƙararrawa a makarantarsa ba na shiga aji ko fita ana ji a shimfiɗa ya shi da yake masallacin sannan kowa ya zauna a ƙasa da Allah zai yi da wannan ashe ba kishin sunna ya sa soki boldi ba kin manzan Allah ne ba wajen annabi ba ga wani tabbas annabi ba amma ya tsari hankali kwance jama'a idan ba haka ba dan Allah in ya haɗa mu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mana adalci ya mana kun san dalili kun ga dafaffiyar shinkafa da miyarta kun ga tuwo da miyarsa kun ga dan wake da man gyaɗansa waɗannan tun da suke ba su taɓa ganin wuta ba ba su taɓa gani ba labarin wuta suka je wajen tukunya labari ingantacce suka rikice suka canja kama tuwon nan da ba tuwo bane gari ne kuma bai gauta ba har yau har ya zama tuwon bai gauta ba tukunya ne ya gauta yake bashi labari akwai wuta ba akwai wuta ba da labari ya inganta bai wata bai rikice canja kama daga gari ya zama tuwo in ka musa ka matsa hannun ka za ka gane labari ya inganta dan fashin kafan na ma ita ma haka miyan nan fa karka dauka wai sunansa miya sunansa kayan miya amma da aka sa a tukunya ke ba kayan miya na labari akwai wuta ba akwai da labari yanga da basu wata suka rikide suka birge suka yi kama da juna suka zama miya ba kayan miya ba suka haɗa kansu shi kwanan waken nan karka dauka wai da wake namiji da wake mace aka yi aure aka yi shi ba haka wani fulawa ce aka kwaba da kuka aka jefa a cikin tukunyar da ruwa sai tukunyar ke bawa wannan fulawar labari akwai wuta ba akwai wuta da labari ya gada take sai zama ɗan na halak na wake zo ɗan wake in ka musa ka tsoma hannu amma in kana son wanda ya gaba da wuta to ka nemo tsiri tsiri ba labari ya kawo shi to shi da koshi suka yi da wuta to dan Allah yan uwa mu ba da kaga mun tafasa ba mun hana kowa bacci wanda ya biya mu hamziya ma ina kiyaga gidan da wata jawa mun kasa rika lazika mun kasa tsayawa ana gani ba fa ganin annabi muka yi gaba da gaba labari muka ji amma muka tafasa kowa ya zama shaida in kana neman wanda ya gani ido da ido ka nemi sahabi to dan Allah ka mana adalci ka hada mu da shi ba ka mana adalci ba ai misalin wannan biki da muka kasa baki wallahi kamar mutum ne shi kanke saboda tsaban talauci bai samu ya abinci a gidansa ba da kere samu bashi yayi abincin ba daɗi maganin mutuwa ba nama a ciki ana ji shi kansa bai ji daɗin abincin ba ya ci ne kawai don karya mutu da gari ya wayewa shi gari ya sake talaucin da bai kau ba ya sake zuwa neman bashi aka ce ai tun da baka biya bashin biya ba to ya haƙura bai cigo wannan ranar sai wa shi gari ranar ta uku yana jira ajali ya ɗauke shi da yunwa ya kashe shi kawai sai ka kawo masa irin gana mai kudin nan jakakunan kuɗi dala miliyan 100 ka ce ka bashi kuma ka fassara masa me dala miliyan 100 a naira ya gane fassaran da kyau ya tashi zai ci kara kace kai zauna ka nitsu ba na baka dan kai rawa bane dan Allah kamar adalcin kana shira ka san inda ya fito kuwa ka san inda ya fito wallahi in kana shi tashi ki karawa murna ya kashe shi to kai ka kashe shi sai ka biya diya ka yi kisan kai saboda murna zai kashe shi ai ba zai yi ai yunwan da muke ji na annabta
da kuma Allah ya ba mu annabi Muhammadu wallahi ya fi misali tsakanin wancan da jini wanda kaza ne ya fi haka a ce ba za mu yi rawa mu yi murna ba ai ba mana adalci ai ba zai ka tsikare ni ka zo kan ne da yawa a in ba ka san ne da ka gaura mun mai da ba za da hankali ka gaura mun mai da ba zai yi amma ka tsikare ka tawaye ni ba ka mu adalci ba dole ka bari ne da annabi Muhammadu ai dadin ya isa madarar ai ba a taba shehu Ibrahim Kaula na cewa wai tun da ake ka san wani balarabe a jahiliya ce yana wakanta har gadar shu'ara mutaraddami wai cewa mawaƙan wai waɗanda suka gabata na mawaƙa shin sun bar wani fage ne ba a su kwane ba muka zo mu su kwane to shi ne ba wanda ya bashi amsa sai shehu Ibrahim Kaula ke bashi amsa cikin ga wani shi ne annabi Muhammad tun zamaninsa mawaka sun yi hariya wasu ya kushe masu hudu sun yi har makogarin su ya tashi kuma har yau yi aiki amma walakin nan kanga da mutane an zargi ba wancan har yanzu an bar abin cewa bai tsare sallallahu alaihi wa sallam a neman musallar sallar jama'a ba abin da mutum Allah sai godiya sai roƙon Allah ya ƙara mana ɗanin ba taɓa ciwon da ba ka son warkewa ƙa'idar marar lafiya kullum ya warke amma mu addu'a muke Allah ya ƙara mana ciwo na son manzan Allah ya zama ran da musa da shi ciwon ya wuce haka ne kuwa har musa da shi alaihi salatu wassalam ai kwanan baya wai abin da Faransa ta yi na zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ina faɗi a wani maulidi da yake cewa ba Faransa ba Makka ce ba har girmanta da tsarkinta ƴaƴanta suka kori manzan Allah a gari da ya zo fitowa garin ya juya ya dubi garin yana zubar da kwallo ya ce Makka la anti ahabbu billahi ta'ala walau la annakum akhrajuni ma karatu minki wala maka